da lafiya ubanka ne dawo lafiya ne ubanka ne don ubanka dama na lura da kai tunda aka kore ni da ka aiki ka sa mun ido idan ba kowa ya banin sa a garin nan ba shege nake dan an kore ni a aiki gaskiya wallahi wallahi ustaz ne ni wallahi ustaz yanzu nan na fito daga masallaci wallahi ba kallon ka fa dan yasa masu san wiwi a layi akan na sa muku aro kuma kuka sa an gurin ko ina sa ka yi kallon ka yi 70 a nan gurin ko ka faɗi Allah bai zai wallahi wallahi zai wallahi guduwa sai ka faɗi no ba shi da mutunci ba shi da mutunci da ga yayi kokari ga gaya ma ya haura gidan sa yawa ba ka wanda na kawo ni rahoton tsohon soja ne ara ina sauraron gaskiya soja ya takurawa wa rayuwa subhanallahi ayyan ma da yake suke fitowa ya hana su sakewa yaro yanzu na fito waje ina ganin su sai zuga kai kuma na tun wuri sai ku faɗa hukuma ta yaro na wagari gudu ma ya gan shi ina cikin gudu kawai sai cikin taɓe yanzu ciwo ya takura mana ya kai daidai ofisa amin kana ina yes sir ya kamata ku je ku ɗauko min wannan gari okay sir gaggawa ku je mu je Shut up! Soja ne ni fa. kai ka gina mana kai soja ne mu muna nuna maka karfin power committee yau huce min da shi Shtawo min da shi. Za ka ci ubanka. Za ka gane ba ka da wayo. Ba za ka shiga ba? Za ka ci ubanka. Yawwa idan kun ji ihu. Ku burabban kan ku bude kan ku yi mun magana. Domin zai yaba aya za ba shi ba ya jin magana ba. Oke sa. Wani da shi. Oke sa. Na iya maka ba. No. wayo anina uga sa lafiya uga bi sabilillah da kaji ihu ne isa ka duba wannan muke ana sama mana wannan wanda ya aka ga mutane a ce kan mu uga To amma ihun yayi yawa sai ka duba ka ga lafiya. uga muna murna ne saboda za ana sama mana wanda a dubbai ba da mutane Yana ina. ya gudu Yana ina. ya balle uba